Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Muduba mu gani na wannan rana ta Lahadi. 15 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Za mu yaya labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Sakamakon abubuwan ashen da ke ci gaba da wanzuwa cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Ko a jiya 14 ga watan Fabrairun nan da muke ciki a cikin jihar Doso, a garin nan da ake kira da suna Gishimi, ƙungiyar ta'adda ta Eta Islamic sun aiwatar da wani harin ta'addanci a cibiyar tsaro ta jandarmeri. Harin da ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar 4 daga cikin jami'an tsaro FDS kimu masu albarka. Kowa ya gani ta ashe da murice irin bidiyoyin da ke yawo saman shafukan sada zumunta na zamani rezo sosiyo. Al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki hankalinsu da ya tashi. Har ila yau a shekarun jiya 13 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, a wani gari da ake kira da suna Geza da ke cikin ƙaramar hukumar Jinju, har ila yau cikin dai jihar ta Doso, 'yan ta'addan nan da ake yi lakabin suna Lakurawa sun kawo hari cikin garin, wanda shi ma ya yi sanadiyar sarwantar rayuwar mutane 3. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. To waɗannan su ne irin abubuwan ashanda ke kwaruwa kowace safiya gami da murice nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Amma sai cani da shi da kwambaganin shi su yi mursisi su yi ƙememe su kwatanta tamkar ba a yi komi ba, har ma cani ya hito yana kwatanta ma mutane cewa ai sun inganta tsaro, tattalin arziki ya bunƙasa da dai sauransu. Kai dai maganganu ga su nan waɗanda ba su da kan gado. In ma ka ga cani yana ɗan zabare-zabaren shi yana ta yin sabbatu, abin yana da ma ban tausayi. Saboda mutane irin su Bala Arabe sun rena hankalin shi canin ta hanyar ci gaba da yi mishi ingiza mai kan turuwa. Kudi ba karamin misali, magana biyu daga cikin maganganun cani waɗanda cikin sauri sai a yi gaugawa walwale su. Cewar da cani ya yi aishi ko da aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli, wai ya isko mushannin makarantar boko 'yan kwantarage wai suna da bashin albashin da ya kai na wata 8. Saboda Allah jama'a, 'yan kwantarage kan mushannin makarantar boko kan waɗanda ke aiki cikin cibiyoyi na kiwon lafiya daban-daban na ƙasar mu, kaka za a yi a share wata 8 ba a biya su albashi ba, kuma a ji sun yi shiru ba wata ba labari. Ai yanzu da ba a biyan su albashi kowa ya jiya suna nan suna ta kururuwa suna karawa. Wani lokaci ma mata da yau da suka yawa daga cikin su in suka hito sai ai ta halba musu barkonan tsokuwa. Yanzu to ai gashi ko da cani yace suna biyan wata 8, sai da yawa daga cikinsu waɗanda suka yi mai ɗan kawaici suka hito suka ce a'a wane ne kenan yana yi macani in giza mai kan turuwa, ma'ana ba a gaya mai labarin daidai irin yadda ya kamata. Kenan an yi zuki ta malle akan maganar kumandin motoci da cani ya ce a'a ai su ba su da mataran devi sai dai survivor, wai kamar da cat da jibin goshi ne su kansu suke rayuwa cikin kasar mu ta Nijar. Alhali duk mai hankali gami da tunani ya san babu gaskiya cikin zancen shi. Sai gashi an gwadi janirar nan ta gwamnati Le Sahel abu wacce a cikinta ne aka bayar da kwangila sayan motoci irin waɗanga na alfarma. In aka komo akan jaridar Lanketar, shin ba a ga ta wallafa wata ƙadagan mota da aka ce za a sayi akan kuɗaɗe sama da miliyan 100? Amma sai cani ya zo ya taima mutane zadange. To na waɗan mutanen tukunus, wallahi ka an kare ka lura ka gane su Bala Arabe da dukkan mutanen da kenan suna kewaye da kai, wallahi suna nan suna yi maka shigo ba zirki. Ni kaɗai ne ke da kuzarin gaya maka gaskiya irin tafi sabilillahi, ko ka so ko ka kiya. Amma kuma in baka yarda ba, to in dai kai na yawo sanda na yawo, to wata rana sai an gamu. Abin da suke nan suna yi maka halaye ne irin na renin wayo. Ka tai kai tafa da muniya kana karawa, su kuma suna ci gaba da cin karansu ba babbaka. Alama ga ta nan ga hili karara
wallahi cani baka san halin da wannan kasa ta mu ta jamhuriyar Nijar take ciki ba. illa dai kana nan kana ta bugun ruwa kana kara ka ce nan Afarkwas kwaran shi sun sace kuɗi a'a dan ba su iya zuwa kwaran shi saboda babu wanda zai musu canji suka kashe su cikin kasa ta Afarkwas. Kai ka zagaye kayi kilo 4,000 cikin kasar mu ta Nijar baka ga alamun akwai tashe-tashen hankula. da Allah cani ka tahi kai kadai kuma ma ka hito ka ce ma mutane wai komi na tahiya daidai. Magana ce irin ta renin wayo. Duk waɗanga bayan Allah da ake nan ana kashewa talakawa ana sacewa ana kidnapping kinsu, sa'annan kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ka wargaza su ka ruguza su. Da yawa daga cikin su suna cikin mawuyacin hali, abinda za su ci ma yana nan yana ta gagara su. Shin da Salo mu ya tahi Makalandi wace magana ya gaya ma jami'an tsaro FDS ce musu yi su ɗebe duk wata tammaha, babu abin da ke shirin daidaituwa, shi kuma baya da wata dabara ko wani salo wanda za ya kawo musu sauki. Amma zawa kuka ce mutane Makalandi ba a yi komi ba. Sai gashi jiya kusa ƙungiyar ta'adda ta Janum ta wallako hoton bidiyon karan aikin da ta aiwatar a cikin cibiyar tsaro ta jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke a garin Makalandi. Abin babu kyawun gani ko muskala zarata. Ga motoci nan mallakar kasar mu ta Nijar ana kuga musu wuta, an kashe ɗiyan mutane, amma cani marmakin ka sha da baya saboda ta tabbata cani baka iyawa yau kuma baka iyawa gobe. Kai da kanka ka kuɗi ka ƙara, amma girman kai da kwaɗin rai ya hana ka jawo da baya. Mutane suna nan kai da kanka sun yi garkuwa da kai, suna amfani da kai domin su ji daɗin ci gaba da cin karansu ba babbaka. Alhali ƙasan mu na rugujewa sannan a hankali kowace safiya gami da marici. Yanzu ga wata sabuwar matsala nan, ita ma kowa ya yi shiru. Tsoro ne, munahici ne, Allahu a'alam. Maganar mahajjatan ƙasar mu ta Nijar ranar 8 ga watan Fabrairu nan da ta gabata ya kamata a ce an zo ƙarshen wa'adin da ƙasar Saudiya ta bada na cewa za ta liƙe bayar da visa. Cikin fasfar 15,891 an samu fasfar 13,329. Kenan yanzu mahajjatan da sun biya kuɗinsu gaba ɗaya baki ɗaya, amma ba su samu fasfar ba kawo yanzu. Adadinsu ya kai 2,632. Amma kuma an yi ma ƙasar mu alkwarmar cewa wannan wa'adi na ranar 8 ga watan Fabrairu za a ƙara shi har zuwa ranar 17 ga watan Fabrairu nan da muke ciki. Shin an samu fasfar kin? Ba an samu fasfar kin ba? Allahu a'alam. Shin menene matsala a game da wannan sha'ani na rashin fasfor? Shi dai cani da shi da ganin shi ba su hitawa su gaya ma mutane su ce musu a'a ga halin da ake ciki. Su kuma agence de voyage masu kula da harkokin mahajjata sun biya kudaden otal, sun biya dukkan wasu abubuwan da ya kamata a can kasar Saudiya. Shin in waɗanga mahajjata ba su samu zuwa ƙasa mai tsarki domin su je su sauke farali, mi an makomansu? Wayayye asara? An rama musu kuɗinsu? Kai ko an rama musu kuɗinsu, mutumin da ke ƙoƙarin ya je ya sauke farali ai ka san rayuwar shi duk ta ɓaci. To wannan shine ya matsan shinkafa da garin rogo da wake da cani yake nan yana taima wannan ƙasa ta mu mai dubin albarka. Wallahi cani ba ka gane gaskiya ce tantagarya nake gaya maka sai radda ka shiga hannu. Amma ga wata shawara abin ɗoka na waɗan mutanen tukunis. In ma za ka gudun hijira dan Allah gakka ta hilome, saboda can ba su da tabbas. Ka ga dai abin da ya faru ga ɗan uwanka da mi ba, ka an kare ka lura ka gane. Wallahi ka sauƙaƙa ma kanka, kayan ga sun hi ƙarhinka. Ka ga wanga jaye-jayen fitane-fitane da kake nan kana yi, ka zargi wanga, ka soki wancan, saboda Allah cani. Ina talon ina magana abin da ya faru min nafsan katar vende shekarar 1982 ko kuma shekarar 1998, saboda Allah cani. Kai kan min nafsan katar vende kana ina? Kai haka katar vende kata ne cani. Ku da saba na wanga gwamnan jihar Doso da wanga ambasadar da kan naɗa zada. Shin cani an yi haka nan ko ba a yi haka nan ba? Ka zo kana ta bumbun kari, kai kayi kaza, ka je da masak, kai soji ne da dai sauransu. Cani ho ba kai ekwal da yake ba. Murɗa-murɗar da aka yi ma wanga lattijo namu baban raki shi ko yayi kokari ya saka
kuma mun san bakin cikin da ke nan yana gurgurarka kake nan kana ta kokarin sai ka yi ramuwar gayya ta hanyar ruguza larme wagga tama mai duban albarka cikin kasar mu ta Nijar. To cani ta Allah ba taka ba ka iya wargazar da aikin soji cikin kasar mu ta Nijar. Mun san kudan da ke cizon ka, in kunne ya ji a jiki ya tsira. Da wannan muka zo karshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka